To wannan sakon yake cewa soyayyar gaskiya tana kasancewa ne idan masoya sun aminta da juna. Na yarda da kai sosai, babu kowa a cikin ranka sai ni, kamar yadda kake faɗa min a kowane lokaci. Haka nan nake ji a raina ni ma, babu kowa a cikin zuciyata face kai. Duk bugun numfashi na tunanin ka ne, kuma shine abun yi na kullum. Ba zan iya rayuwa ba sai da kai. Ina alfahari da kai baby na. To wannan shine safa. Bari mu sake maimaitawa. Soyayyar gaskiya tana kasancewa ne idan masoya sun aminta da juna. Na yarda da kai sosai. Babu kowa a cikin ranka sai ni, kamar yadda kake faɗa min. Haka nan nake ji a raina, yayin da duk wani bugun numfashi na yake bibiya. Tunaninka kuma shine abun yi na kullum. Ba zan iya rayuwa ba sai da kai. Ina alfahari da kai hubbi na. To babin ta tana alfahari da kai, da fatan kai ma kana alfahari da ita, kuma za a haɗa a yi alfahari da juna a koda yaushe. Wannan kenan.